Karki banta fa ya ce a gabanta duk abin da ta yi fa yana bibiyan yarta fa take yi wa fa yarta fa take yi wa ita kan nata ya riga da ya kare duk wanda Algariyas in ka fasa sakin object dutsen uwarka ban raga wa kowa ba ai ni ban fito ba sai da na shirya ba ta yadda za a yi kuna fasikai kuna naku iskanci saboda nawa ya fito wani dan bura uba ya ce zai kaza mai kafa ina da kenan baby ba ki da kawo wanda na gwaggwale ake yi min ya kamata ku kawo ka gane mun gaji da tsohon abu da ne wannan shirman yake damuna amma na rantse da Allah in gaya muku ko ban fito ba sai da na shirya mega what's up so amma tsaya ma wannan matar ta samu taɓin hankali da Allah ku bar ma maganan ta yes mega and some of the gifters that came up, you know, this is the #1 streamer all over the northern part of Nigeria, the Jeffrey Charlemagne, the Kano State material back to back. Yawwa magana ake ta alheri, magana ake ta ci gaba, magana ake ta progress. Yawwa irin waɗannan mutanen, irin wannan matar wanda suke sauraron ta su suka fita hauka. Saboda duk wanda ya taba zama da ni, duk wanda ya zauna da ni ba zai kawo ma aibuna ba. Ba taba wanda ya kawo aibuna ba sai ita a duniyar nan. Babu. Kuma ita ma baka zauna da kai ai mun sani. Ina dan bata 50,000 kawai ka ji ta baby wallahi kuma babu yanda ba ta yi ba in dawo da aurenta babu yanda ba ta yi ba in dawo da aurenta Allah ya raba ka in ba ni ne na in ba ko wacce na aura muka rabu wallahi tallahi sai da tai kada ma in je auren mahaukaciya ce ba tana tabin kai kuma ni in na mata sharri kada Allah ya sa matsa daga nan gurin da kuna cewa wai sharri to ai ni ban ma san irin wannan lifestyle din ba wai in faɗi wani abu da wai mutum bai ba kuma in faɗa ba kai abu ba kuma in faɗa ai wannan sai ita ai wannan sai ita ne take zuwa live ce dai ta saba halinta ne mai sanyi bare maka daɗi sai ta yi shaye-shayenta ne take hawa live sai ta kama zage-zage kuma ta kawo mutum ma bai da ma menene zai yi sanyin ne ka san ba kalmar da yake mata ciwo har gobe har jibi fresh inda Maryam ta ce Maryam sai garba sai Maryam kalmar nan yana dukan zuciyar da har gobe ita ba ma wanda ta yi sai aure ta duk ƙarya take muku ba ma wanda zai aure ta ba mutum ba wanda zai aure ta ba wanda zai aure ta ba wanda har dadilan ma ya rade ya sati biyu wai macen da ma wai abun takaici wallahi ki gyara halinki abun takaici wai in mutum ya zo ya miki aikin wahala sai ki biya shi wai da gindinki saboda me kamar fagar ta ya ce zai mayar da Maryam shikenan ta haukace shine kawai abin da za ta iya biya da shi ka ba gindi ya zama sai ka ce oshodi bridge kowa din yake yi magana ake da tsohon tsele magana ake da tsohon tsele Allah je fresh ba za ka kashe ni ba mara ruwa busasshe waye tura wani abu ya zaka ce ya ga kan bura uban katan ciki he ka ce buhun masara ne a gurin amma in za a bidiyo ya tattare ya packet din ya daure da wani ko irin wannan tsumman da ke wannan abun belt in aka sa wannan sai a sa riya wannan so ya ku dinga ganin sai filta dan bura uba hayya ba ya ba tabbatin din ne da yake kuma nono har ciki tattare shi ake kamar taburma to ku tsaya muku wata tambaya mana dan Allah kar a ce nayi rashin kunya oga da ya aure ya ce a hakan kin taba haihuwa ya ji kaman virgin to ya aka yi wannan soki burutu ne ga miki ji daga baya an ce ba ogan ba haka kaman ma kina iya yadda da irin magana irin wannan mutanen ki wallahi idan ba da san ƙarya ne ya zaki ki aure ki haifu daga baya ba fito aure ce fa ba ogan Tunda ka aure ta jikokin nan naka ne ka tabbatar yanzu ka zama kaka baka isa ba ba motsi ga ɗan takwaje ta je restaurant da ƴaƴanta a ci abinci a ce min in biya aiki kenan na mura uba ba ni ba wannan matar har abada wallahi ka ce ka ga ta kanka dan uwa
Ya ga ta kanka fa wannan ladin kowa ya sha ganin na dauko ta a ladin nan an bata zaki 1 2 3 na sa an bata a nan gurin. Ni na taba zuwa ladin ta an bani ko bushashiyar fulawa. Ina zai baka. Wannan din ma da za ta iya cewa ƙarya ne. Tana rawan duwawu. Tana karkata tsohon duwawu. Ba nan na roƙa mata nan ce a bata gift ba. Wallahi ka roƙa. Mun gaskara rekodin yana wuda. Bari a gaya muku ba packaging bane, kar ku ce packaging da sama da kasa duka na can. Ta sha zuwa. Ta sha zuwa tana girgizawa. Ta samu la'ayon ta samu galazi. Sunansa kaka. Ya bai gudu ba da sunansa kaka. Dan ya ma sun kusa zuwa asibiti a duba shi ma bai da infection bai ɗebo ba. Wallahi. Ya sha magani. Kuma da kike cewa jifresh bai ga tsele ba, jifresh ya ci tsele a tsaye, ya ci a mota, ya ci a ban ɗaki, ya ci a tsakiyar gado, sai da ya ci ya gyatsa ya gyatsa. Wai ina daɗin da zan cin gyatsar. Abu kana ci kana zungura sanda kana ɓata rai. Ziyara don Allah ki raga mata yau kar ta kasa bacci. Tana tsine musu da ce Mutubida dole in aiko maka da maganin sanyi. Wallahi sai ka sha maganin sanyi. Ai shine na gaya miki ya kamata a duba shi. Irin wannan guri haka mu. Ni ba kwandam nake so a dama. Wallahi kwandam nake so. Ba taka ta sunnan. Wato tsohon tsele sai daga baya-bayan nan ai na yi marke ai daga baya-bayan nan to kwandam nake so. Wallahi kai. To ai dama mu ba za mu raga mata ba. Idan duk wanda ta kira ta zaga a cikin mu ba za mu raga mata ba wallahi. Ai sabo da kaza baya hana a yanka ta. Tunda ita ba ta da ita ba ta san me mutunci ba. Wallahi in ta yi mana ɗaya sai mun mata guda 15. Shine kawai magana. Magana ake ta tsohon tsele. Magana ake ta tsohon tsele, kowa ya san karuwa ce ke kungiyar karuwa ina kira ga wai karuwa ce take zagin karuwa. Karuwa ce tsohuwar karuwa tana zagin sabuwar karuwa. Kun gane ina abin. Wannan haka yake mutumi na tsohuwar karuwa na zagin sabuwar karuwa. To ne abu ne wannan. Ikon Allah. Wallahi. Ke ɗin banza ke tun da rana nake binki kina ta bani nishaɗi yau ɗin nan. Yau nishaɗi. Ai ba zan ɗaga mata bari ki ji in baki wani labari. Yanzu ji fresh da baya iya zagi ko cin mutuncinta. Duk abin da take yana shiru in kika ga fara zagin mutum. Kika ji mutum ya fara ce miki ba dai nashi ba to ki fita. Daga ba dai nashi nan ba in kika ci gaba sai dai ya fara kai ma kusumar ubanka. Kai bango. Wallahi. Nake ga muku wallahi di yanda take ji in ba na fi karfin ta ba Allah ya tsina. Kawai kyale ta nake yi. Ta ina. Ko me take ji? Da source da kuɗi a ƙasa da connection da komai a Najeriya nan ko ɗan yatsa na ba ta kama ba. Da kuɗi a account a ajiye masu ilimi da connection da ɗaukaka da suna da farin jini da komai. Ai ta je Maiduguri ture ta ake ana hoto da ni. Ai ba haɗawa. Maiduguri ba ta ce ta Maiduguri ba. To a garin a Maiduguri ma ture ta ake dan a hoto da ni. Ai abin da yasa ba ta san ta da kai. Na ce zo ki shiga hoto zo gashi. Abin da yasa ba ta san ta rabu da kai. An manta da ita. Sai ta zo wajen za ta dana da samu ɗaukaka ce ɗaya mana. Ɗaukaka ce. Ina. Kawai kai fada da mutane kawai ka samu followers shi kenan kana ɗaukaka hauka ce? Who are you entertaining? Are you an entertainer? Entertainer kuma ka ce wai kai celebrity ka san me ma ko hanyar ma da celebrity yayi nan ta mai nan. Kwarai. Sai hau kama ana yabon ka ne baka san kuma zagin ka ake a bayan fage ba mutane da yawa. Duk wanda suke tare da ita ma zagin da suke a baya amma. Wallahi dadi in ka fi mutum ka fi shi har abada.
Kai me kwana ai. In mai cewa a Akwai abin rufewa ma ba da ba za ka mutane comparing ba baki ma. ubansa ya ci uwatar. In mace ce ke ubanki ya ci uwatar A ita da marin kanta ta san uwarki. ta komai. sai ya dan yan wiwi. Ka san dan adam butuli ne mu mata wasu matan muna da butulcin ya ce ka masa butulci. Daddy. ina hada delicious ina wallahi. Dadi har hannuna ya gaji da rubuta op. Ina wunin ku? Ya kike? Ya lauya ku. Yes, we have some of the gifters in this house tonight. Yeah, muje liking the sharing. Okay. So jama'a, all my friends, ina mutane na ne. Yauwa ina da bakuwa. Yau ba biyana ta hawo gidana. Nation of bakin ciki. Nation Ba of sai ka zauna ba daga nisa Ba ma wani wani ma dalili. za ka gani. ba wani dalili kawai. Abinda babu dalili. To ai wannan matan ko shari bai kai ta Baba na shari ba. asiri. Motsi kaɗan wai kuna waya da mutum ya danna maka recording. Ranar yau shekaran jiya naga ta saka wani voice. Wannan voice din da zai posting a wani munafikin account ɗinta. Ɗazuma na yi blocking ɗinta ta gurin again. Wannan voice da ta sa akan live ɗin nan aka yi fa. Da yaki ji zara akan live ɗin nan aka yi fa. Magana muke akan live ɗin nan. Ba ku ji maganar ta sakon bi ta yanka ba? Ko ba kai maganar da nake ba ma akan wannan matar tawa nake ba. Asiri ya kare dan kabewar uwarsu. Dadi makiyanka fadawanka. Ka san cewa ba taɓa suyi ɗinta akan voice record bane ba ta san illar voice recording bane sai sa. Dama daga ganin abin da ya fi an san ba kan shi kalau ba asiri Ni na bi da kuɗi a hannu wallahi ba ku hada da sa da ni wallahi. Inda nake nan Abuja wallahi ba zai zo ta ma isa. ka fita kuɗi ka fita jama'a ka fita komai. Ni shiga wajen kina da kuɗi shekara 9 kina hawa mota ɗaya. Ki canja mana. Allah ya maka albarka fatan Allah sai da nayi wannan zancen na ce lokacin da kike hawa. Kuɗin man ma ni nake bayarwa, mu kuɗin mai din ma ni nake bayarwa. Ka ƙara bayarwa. ai dai Allah ya kiyaye. ka bashi sha ai ka gama da sosai dole ka bashi sha ka gama da shi da baki magana da zai ba wallahi. Joyce, I see you. Saboda ya san ka masa rana. Kwarai. Kuma kuna ji gab da Ka ciyar da mutum ka shayar da mutum ai ka masa rana. Kuma duwa hukanta wallahi na bi ta iskanci. Iskanci da ni da namiji na bi ta iskanci wallahi. wata ɗaya kafin nan ta tada Wallahi na bi ta iskanci. Ni dai abin da ba ma so zage-zagen nan dan Allah garka biye mata. Kai wuce ka. Queen ai dan adam butuli ne ai dan adam. Wallahi kawai ka fi karfin abin da ka fi karfi. Duk yanda zai yi wallahi na fi karfin ta. Kina ji yar mama yanzu ne Da connection da kuɗi da hanya da komai. Da marasa kunya 'yan social media da yaran da nake da su a zuwa. Ba na son gane wace ce mai infection ba yanzu ne suka gane idan ta yi magana 10 ƙarya take yi kuma a buge take wannan shirman. Wai mutane zuwa suna sauraron ta. Wallahi kin san me yar mama? Wai za a magana hawan Ni da tun da nake da G-Fresh ban taɓa jin yayi zage-zage ba a online sai wannan karan. Sai ta sha ta yi mankas tukunna. Za ta zo ta tana taimaki. An kai shi kwano ne an kaza. Wane ya mun kaza abinda aka yi shekara 10 sai ka zo ka kada Shi san cewa wasu mutane suna gani za su sha ko content ne ko mai content ba su san cewa ita a her own side real ba ne kawai duk abin da take ga yanda take haka yake. No, bari ki jin ga miki shaye-shayen da take yi a wannan shekarar ya saba mata. Tela da na mata transfer ina da tela sun fi guda 14 da na mata transfer recently. In ma fito da su ba Allah ya tsina. Kina ji Queen? Ba sai ya tsinanniya. Queen ai na gaba ya riga da yayi gaba ai ya riga da ya gama da ita tun da yace da ita ya mata kuriga ya mata. Ni ne kudi ce kowa. When are you coming to Gondera Jaberi? To ka gani? Ka gama da ita ai daji. Wallahi Ta sha mata kwaina. Na ci busasshen tsere kuma na sai mata abinci ba. Ni kawai matsala na da baka koya mata wankan janaba ba an ce bata iya ba. Gaskiya.
Let's go, mu je like 100 viewers topic nan an riga an kulle shi. Ku ce wai ƙarya ku tsaya ku ji na rantse muku da Allah na zauna da Gfresh na san wane ne Gfresh idan Gfresh ya ce yayi abu na san yayi. Ku bar ganin wai ana wai hayya ana soki burutsu wannan abin daban yake. Amma dai batun cefane yayi cefane wallahi. Zancen banza ta ci banza ƴaƴanta tiƙa nan take. Wai ke kin san mene? Ita ba gani take wani mugun san ta nake yi. Mana. Ina mugun san ki zan bari ki hawo live. Ki zo kina karkada tsohon ta kashi kina matata? Ina fa. Kun taba ganin matata ta zo ta yawa? Haɗawan ma ka ga yadda take. Kun taba ganin matata ta gaske ta zo ta yawa? Ina fa. Asiri ne. Asirin ya ci uwarsa. Ba asiri ba ko me za ta yi wannan matar ta bai na buga ya kaza. Ai asiri ya karye. Ai baka sani ba kai gab da ana wannan so aka yi aje gun malamin ai a ƙara tarwatsa abin Allah bai ba. Yana tare da Allah, yana tare da manzon Allah, yana tare da addu'an iyaye. Asiri wallahi tallahi ya karye kuma ba zai ƙara so ba insha Allah. Dai ma ku taya mi wannan maganar kai ne kake kauna Annabi Muhammadu baka koyi da halayen Annabi Muhammadu me wannan yake nuna dalilin da yasa take wannan furcin kina ji saboda sanda za ta zo Kano aka ce mata ai mutanen Kano duk in kika ce musu Annabi Muhammad za su yarda da ke su waye wancan bawan Allah tsohon dan fidin nan da ta damfare shi ba da haka ta damfare shi ba wanda ya kai ta gidan yari to John sanninki. Warai kuwa. Saboda wallahi tallahi ba ta koyi da halin Annabi. Ba ta yi kuwa. Magana haka a comment section tana live haka na ce mata duk abin da kike shi Allah ma baya son ma abin da dama ya bada hagu ya gani amma ke ba haka rayuwanki yake ba haka tana yi tana kan ta ce in Allah ya yarda na dena ba an jima nan da minti nawa ta ci gaba Big baby also. ta Allah rufa Ali ne an zaga tun daga can. Wani waye ne yana da echoing ne? Kun kin san wani halin ma gado ake yi tun daga gida. Duba da duba. Tsotsa mana aka yi. Big baby ne we are outside. Wajen waye Idan kuta ta kida. fasa sakin bidiyo na Allah ne mata albarka. Idan ta fasa Allah ya tsare mata albarka. Allah ku dan miki a duka mai yake da matsala da Allah ko ne akwai me yasa ku da Let's go 1 2 3 1 2 3 Wai auren mu wai ta ce ita take min komai to bita nan me ba ta ga muku ba naira biyar din ta je rayuwar mu da ita. Wani da yo mic ba mu jin ke ki sa mic. Naira biyar. Na ce Queen ne tana echoing. Okay. Naira biyar ni ba ta taba mun wannan ranar naira biyar ba. Anya kuwa ba ni bace. kin ji wata waya a comment section wai in rufa wa kaina asiri wai sai ya da wai Sadiya aljana ce Aljana. To yadda ta iya da ke to ki ja ayar Allah mana. Let's go. Allah mu je likin 1000 a 100 za mu je. Ayi sharing da Allah ayi repost. Ku danna repost. Let me do repost myself. Let's go.